Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a bara mu kawo muku yadda 'yan bindiga suka sace wata kyakkyawar budurwa. Masu saurare, ina roƙon ku idan yau ne zan zuwan ku na farko wannan tasha tamu mai albarka, ku kuma da ku daure ku yi subscribe, kana kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen ba tare da wani ɓata lokaci ba da zarar mun ɗaura. Mun gode muku da irin wannan kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Mun gode Allah ya kare ku. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kyakkyawar budurwar da 'yan bindiga suka ɗauki a halin yanzu sun mata yankan rago inda suka yanke mata wuya sun kashe ta. Bayan abin sai da sun yi kuɗin fansa da a kawo musu kuɗin fansa miliyan 50 aka cire miliyan 50 sai miliyan 20 suka biya. Sai kashe ta yaƙi sun tafi da mata ya fi biyan da ya zama da kashe shahararren budurwar dai da 'yan bindiga suka kashe ta ta yadda suka nemi kuɗin fansa amma ba a samu an kai musu kuɗin fansa ba. Suka kama wannan kyakkyawar yarinya suka yi mata yankan rago kuma suka ce abin da suke yi ba za su fasa ba, za su ci gaba da yi ne har wannan ɗin ƙarshen rayuwarsu. Mu dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana ɗauki a cikin wannan zama namu na duniya. To masu saurare, muna fatan idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku daure ku yi liking, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.